masoyiyata. Shi so yana buƙatar a kula da shi a zuci, ni da ke muna a tare, so ne ya kai aminci. Inde na zo gare ki sai in ji na babu kunci, ki rike ni karki bar ni karki sani yin maraici. Na yo gamo game kyan fuska ko me karamci, auren ki ni nake so na baki zuciyata. Da so ki zo gidan mu ki rike ni in ya barci, inde kana da mai san ka to fa karka bar shi, ka rike shi karka bar shi, ka kira shi cin abinci. Da roko na sa a hanya yau gashi na yi dace, na sami yar budurwa mai kyan ido da hanci, ga kyan diri da baiwa fuskar ta kwai karamci. Ni a lokacin da na zo na ganki na mauje, kin sace zuciyata na kasa cin abinci. Tuni na riga da na mance zaki ko faɗaci, na ganta ne a restaurant za ta sai abinci, ni kuma ina a gefe kallon ta ne a sacin. Na kasa yi mata magana har ta zo ta saita. Na so na je na bi ta domin na ga gidansu, ta riga da ta yi nisa a mota ba na ganin su. Haka nan na ɗauki mota domin na je na bi su, na fara tafiya ta sauri nake na gansu. Ga gosulo a hanya cunkus ana ta musu, dina nake a sa'in tamkar na zama tsuntsu. Na je studio na zauna ko babu daɗi, nazari nake gare ni domin ina a rudi. Na ba da cigiyar ta a restaurant inda na je, manajan na cewa inda ya ganta kuma ta je, ya taɓo ni ko ina nake zambar gurin kwazanje. Wata ran ina Kaduna ya kira ni ya gano ta, ni dai Prince Zaria sauri nake na ganta, amma ina buƙatar mahaɗe a tafiyinta. Na baki zuciyata daure ki zo ki amsa, auren ki ne mafarki yake masoyiyata.